To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. So barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. To bidiyon mu na yau za mu muku magana ne akan yadda za ku iya download wata studio mai matukar muhimmanci kuma mai matukar amfani. To da wanda suke son su yi aikin waka da kiɗa, wanda studio gaskiya ta dace da ku don ta fi sauƙi aiki kuma ingantacciya ce. To na san mai yawa daga cikin kusan santa kuma wasu santa ba. To da Allah dawowa da wannan ne sabon zaka wannan tare da na musu subscribe sannan kuma kana na kuma ka kalli wannan bidiyon daga farkon ta har ƙarshe domin ga yadda ake yin download ɗinta da story. To ni da na rige da na yi download ɗinta, amma ku an saka muku link a description saboda ku ji sauƙin download ɗinta kuma ku same ta cikin sauƙi insha Allah. To ni da na rige na yi download ɗinta bana buƙatar na ƙara sabon download, saboda haka zan nuna muku yadda za ku iya yin story ɗinta akan kwamfuta ku bas. To yanzu bayan na taɓa ta haka za ta wani min wannan fuska, sai in taɓa next, nan ma sai ka taɓa next, sai ka ɗan bata lokaci kalilan. Yawa za ku ga ina sauri ko saboda kun san idan bidiyo ya yi tsawo ba kwa za ku kaje shi da kuma to shine dalilin da yasa muke yin muke yin wasu lokuta har saurin da ba mu san bidiyo ya yi tsawo. Alhamdulillah duk fahimta abin da ake son ku fahimta. To yanzu nan za mu taɓa ma, za ku ga ta fara yin download, ta fara install a haka, sai ka ɗan jira ta kaɗan. Yau kun ganta anan ta ma yi install a kan kwamfuta. Ok, yanzu ne ya rage mana, za mu taɓa nan wajen. Kun ga nan idan kana buƙatar kwamfuta ka ta ƙara ta mutu ta tashi gaban kanta za ta iya mutuwa ta tashi idan ka taɓa wuyi, idan ka taɓa wannan wajen. Idan kuma ka taɓa nau'in nan, idan kwamfuta ka ba dole ta mutu ma za ka iya ba, to mun ba su kama buƙatar ta mutu a haka muke zanta domin mu nuna muku. Yanzu mene ne ya kamata mu za mu shiga domin mu ga studio mu abin da ta ba mu a cikin ta. Yawa wannan fuska za ta nuna muku a farko, za ta yi idan kana da DST da kuma wasu abubuwa dukkan ba dole su ka shiga cikin kayi waɗansu siti ba, duk za ta kawo masu ba dole ka sai ka sa su ciki ba. Yau kun ga ta buɗe mana kai tsaye ma. To a haka ne ake yin download ɗinta, haka ne ake store ɗinta a kan kwamfuta. To idan kuna son bayani abin da ya danganci wannan studio duk za ku nuna bayani a ƙasan comment, za mu duba magana insha Allah za mu kawo bidiyo. To da Allah dan idan wannan ne sabon zan ka amana ta Allah ka nuna masu da kuma kararwa sannan idan kana da bayani kuma da irin abubuwan da kuke bukata duk za ku yi mana magana a ƙasan comment. To sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo insha Allah.